السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. الله يعافيك. يا كوانا بيو. دام دان ماري ina neman ka. Wajen ka na nika son in tayi. Allah ya saka zaka ka iske ni ina dukan gida. Da wajen ka na zai. Dan maro ya haka na zaka taya da rayuwar ka. Wa'ancan kudi na ce ka amso. Ka amso baka zaka ka ba ni. Ba mamaki ma an bako ka suka kashe. Alhaji ba hakan na wala marmu. Kai da kan ta min. In kace haka zaka taya da rayuwar ka dan mari kowa ya ganin mun raba hanya ne ka insha Allah Alhaji ba rama ba ta yiwa a ce ana rayuwa hakan ga a bakka kudi ka kashe in baka ka kai mu mutun ka kashe ba a rayuwa haka ka ji na hada maka Alhaji ni na kusura furmanta duwar ka kason ka san na kusa gare ni dan mari sai ka zanna ne sa gare ni tunda dai kai halinka ba mai shirin dorewa na irin halin mutanen gari ba kana canza ka ji na hada maka kana canza Alhaji kai hankuri lamarin na mata sai a hankali wallahi alhaji duk abin da wanga yana faruwa wallahi ba kowa ta mata ta ce kai dai baka da wani abu sai matarka babu wani abu duk wani abu wanda ka faruwa sai ka saka ce min matarka alhaji ku hankali insha Allah ku miya canza to dibo ka kiyaye ka ji na hawa insha Allah ana kiyaye alhaji kamata a ce ka zanna miji da kanka bai kamata a ce komai a ce mace mace dan mu mun ga wanda mata sun ka sun ka ban ku hankali ku miya canza la la ya wallahi Allah ne dan da bala dona ba mutum ne wanda da matsala ba lalle iko alƙa ka muka alƙali ko samara mun ƙari kamar da lakon na hoto kike yare amma kai eh lakon ta kuma wallahi bala do kan kudi ba karar da ko arme tai wallahi ai raba ki dan ba kana ganin sai da dai tai zai hishe ta da lakon insha Allah alhaji a to ba matsala an gama insha Allah an gama za a sanin yadda za a yi dan mai kuma in kai kokari ka ciwo min kai ne kai ne kai kanka السلام عليكم أمي عليكم السلام أمي لافيا
lama ran bari drama baba har koki ko na biwa an yi su ko da dan ka dai rike ne ah abin da ka saba dan bari kai koi mina yi ma ah to da nake baba la dura dura saba ba saba ko saba baba la eh ina mai gidan nan nawa Alhaji Mutariga ina san shi mai shalmu eh yakka gani dilu eh amma kar ta yace wallahi yana kon armi eh ka ce mai na bashi ina bashi ai tun da yake nace insha Allah da yanzu kokocin ya zalla ta gida ne gode ne kana san mutum ina ji wannan gode ne ke dan mari eh amma rika san da ka bilge ni amma rika duk wani abin alheri dan mari duk da shi ka bamu da wani dogon shiri ne da su haka ne amma duk abin alheri ne ka samu dan mari sai ka zaka ha dama ai dan mari gode ne ke dan mari abin alheri ne ke nan ko ka tabbatar mu alai da cewa yarinya da na takalar amma shi shakuri ne inda karatu yarinya na shi bar da wannan ni ka tabbatar mu da cewa ba karatu take ba ni ko armi gare ta ni ana sai da zani da sai da zani lalata shi din bai eh dan gurin ko washe su shada zura da wannan ba eh gida ne kai eh haka na ka tebe ko ba zan gidi eh to ya ce min dai in dai zaka injerin ta ba eh na ba suwa in na jiya eh koma ke eh ka koma eh wannan bayan da ku ya kallina ka amsu mun kaja eh amsu mun amsu mun insha Allah eh gida ne ka dan mari eh gida ne ka dan mari kaja eh ka eh amin ka amsu mun ho ah huwa sun dan dawo wannan ba eh wallahi ko wannan eh Era na gumu. Eh kaja. Eh dan ka gara mallan sani kaja insha Allah. Eh. Ko ga dan mu amma gati. Eh. Dan wasa ko gara. Ana yi ya ce rajuma. A to Allah shi ne. Rajuma Allah. Eh Allah shi ne kan ba. Ko san rajuma. Gwada ne ka kaja. Eh ko Allah. Amar amari. Eh. Ha? Sama. Sannu da kokari ata. Kin ga ma aiki na nake na gaji nace in kika da su kika ansa. An ba mu bidiyo. An ba ku tano kika zo ata. Ni zo ta. A sannu da kokari ata. In baban ke zuwa ziyar farin ciki. Rashin ta in kika zo ta farko sai ya baki kado. Ayyo ai baraki ga baban ke zo. Riki aikin ki karasa na gaji ma. Wallahi na gaji ata. Bari ya zo ki gani. Salamu alaikum kaka. Ai ni mita ji kwatai. Ah farin ciki na muke yi. Eh to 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 to. Yarka ita ce da zo ta farko. Ka wannan ni. Duk suka je can da aka yi musu kwamfo. Eh zo ta farko. To sai ni. Nace in ka zo sai in nuna maka da jaka ce ka zo zaka. Ah to ku dai murna ku. Ah ku dai murna ku. Ai farin ciki bare. Ai farin ciki ni na. Ina baki ka nan ki bariki. Ke. Tashi. Kira shi na. Kira shi. Wa. Ha? Wanga hudanci dai yau ne bar zuwa ceto yahudanci kuma tuna ka san yahudanci na eh kwal na shege ke ja dai yau ke bar zuwa na shege kai shege daga eh kwal eh arme zan nake arme Alhaji Mutariga mai shanu eh kira so ne ko kira so ne ha arme ba biletan ba in tambaye ki da arme da ekol waki kasu ekol waki ba ekol ba bori yare da ilimin ta barta ta ekol din ta da ilimin ta barta ta ekol din ta a ce dole dole yadda ta zai yi mata ni ne yake san sa da ni eh wannan shugabacin gidan ga ta mai kalke kai ne don ayar ni shugaba na cikin gidan ga haka ne ginda kuma haka ne nici kuma haka za a yi yari da ilimin ta abarta tai karatun ta a ce wani za a arma mata mace riga kai da shin namiji mace riga ya za a ka hada da kai wai ko kina gidan risa annabi na waje to daraja a mace gidan mishin ta amma dai a san sani irin wannan irin namijin da za a arma mata ba mace riga ba mai gida shi san da shi kai bayu mutunan kirki na ba mu Allah nan ai jikin ne sai kai masallaci gidan gidan kuma san to dole ka je garin gaci Allah mace riga mutunan bauzana hasara ta gari kowe ba da mallaci ruwa mutu asiri kun Allah ga ruwa mutu asiri dan laka hawa kaza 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 zauna ke zauna ekol inki zaki ba ba wani harme ba ba dan Allah ya gyara baki ba in gyara muke tashi tashi bi kuma tashi ha ina magana kiya magana am anki baki saki ekol ke kuma in kiji na yanke magana ha ga ke ji mai kuma ha arziki na bibiyan mutun kuna kuna son komai keta duk garin nan babu wanda bai san shada zura da bawan Allah nan ha
ba Allah nan Allah ta gare ga ya hi gida ta lafi ake kuma tsadar ne kici dare shi yau a ci gobe ba a ci ka ware ciki a tukaro ne in ba inda dan mare ma ta sami na ci ne ana faɗa min ha ni ne na kuna wallahi joka an ga ashe babu riba a cikin uku ga an ba ta uku assalamu alaikum assalamu alaikum السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم امين وعليكم السلام علي قالكو اي كلهم كنتوا لكم علي ايه باكو اذا اكرني علي ايه يا شكرا ايه ان شاء الله يا جماعه دي دوك والله صلاه بسلام يا كما ايالي والله لا حلو يا زاهي علي زاهي لوكتي زاهي لوكتي ايه تانا تشكي تا سنا نتي تانا تشكي بلا اكرني ايه علي ايه بلا اكرني تو فاهم صلاه ايه هاي جيدنا شي نن نام جيدنا شي شي ايه نن نامك علي ايه نن نامك اه اه باه صلاه شي بنجيني كينا ايه والله تهيري ابن غني باه تهيري ما شاء الله ما شاء الله اي كو هكا تهيري ابابو ابو باشي كويس باه صلاه باه صلاه ايه باه صلاه ايه دلو باشي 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 انا زعت تاشي جاي لازم تدوب علي Alaji ya to take ni ta sani in ke ga zuwa kin sani ko me baka yake ki amsa ba abin da buku ki amsa me ke ja tato to laji ba matsala tun da kice karatun kike kusa Allah ubangiji ya taimake mu mu duka keji ba matsala ni na so in taimaka mu da ke da ma'aifinku amma tun da kike gane muku zamana cikin talauci ba mu kana wani kalaji ai tare kike gane muku zamana cikin talauci wallahi mu Allah rawa mu wallahi dinna za mu dake ta Allah ya hankuri da Allah ba matsala eh kurciyata ba matsala mun kurciyata laji eh halin halin yaran yanzu ka aihe su na baka eh kurciyata Allah ki ba ciki a ai masallin sallah muna fuka kuma sallin sallah eh ba mu Allah ya hankuri da Allah eh kurciyata gara ana tare kurciyata gara kaji Allah eh naji da zan canta kaji aleku Allah zumun cinan nan akwai shawa kuma ka tabbatar ina tabbatar maka da ce Alhaji yaren nan takata eh takata gaskiya tunda muka tare ka Alhaji ka taɓa ji da maganar banza ban taɓa ji ba eh amma ka san shi yaro ka aihe shi na baka aihe halin to ina son ka sanu abu da kai da kaya sun ka ci don mallaka sa tana nuna eh kada Alhaji ai ta hankuri eh ai ta hankuri kaji Alhaji eh ba matsala Alhaji Allah ya sani na sai da zanyi eh kada ka zama da ma eh ba matsala to eh shi ba matsala Alhaji da abin da ba a rasa ba insha Allah guda ne kai eh guda ne kai guda ne kai Alhaji kaji ba matsala muna guda su eh guda ne kai guda ne kai eh akwai ma'aifiyar ta ne ku eh tana eh tana hada za ta kusu duka akai mata wanda naka naka eh guda nake au naka naka eh guda nake Alhaji eh ka tabbat na tabbatu Alhaji kana zaba ita ah ba matsala eh guda nake ita din banza ta din wafi daga ita haƙot da har ma'aifiyar ta duka nosuki duk karshe na suke ra kara maka dawo ko da shike tace ita dai ni dai ba ta amma dai wa'anga ka ba ta su eh ba matsala Alhaji eh eh na yarinya ko na ona da na yarinya na eh to eh ba matsala Alhaji guda nake Alhaji eh Allah kara arziki eh Allah kara arziki Alhaji Allah kara arziki ko Allah eh eh wa'anga eh hannunka da na ma'aifiya insha Allah Allah za ka mata eh guda nake Alhaji kaji Allah eh guda nake to ba matsala eh ba matsala Alhaji duwar za ai dai a ciwo insha Allah Alhaji eh eh ba matsala Alhaji insha Allah ah guri insha Allah to ba matsala eh ba matsala insha Allah ba matsala insha Allah ba matsala to ni ina ku eh to ba matsala Alhaji insha Allah sai dai nan da kwana insha Allah eh Allah ya tankure cin mutunci wa ha to da ka san halin yara haka gana suke ba matsala insha Allah eh wa gani cikan ku sun zaka kaya to
sun mota biyu sun zaka eh amma wa'ance ne anti sai na zo da kai eh baba tsala ka tsala halakar duwa eh eh baba tsala ni na karin ku ni na shi babu riba a cikin uku ga an ba ta uku.